bakin ɗan adam kowanne irin ciwo ne a tattare da ke, nemo magariyar ki yar uwa, ki daka ganyen magarya ki zo ki shafa a duk inda kika san wurin nan yana fama da kuraje ne, a ko wani makero ne ko wani kisbi ne ki shafa. Sannan wani babban sirrin ga magarya shine ga bangaren mu na mu mata masu gyaran fuska, zaki samu ganyen magaryar ki dake ta yi laushi sosai, ki nemi alumun ɗinki shi ma ki dake shi, ki nemi kurkum ɗinki shi ma jahiz da kakke, ki nemi ɗan ganyen lallen ki kaɗan ki saka ki kwaba ki shafa a fuskar ki ba da minti 10 zuwa minti 15 sai ki je ki wanke fuskar nan, za ki zo ki ga fuskar ki ta yi laushi, ta yi haske, ta yi kyau. Sannan game da ɓangaren ciki, ana so ko da yaushe da sassafe ki tafasa ganyen magaryar ki tace ki sha, maganin tsutsar ciki ne kasadin da wani maiko da yake a cikin cikinki, ganyen magaryar nan zai miki amfani. Sa'an nan ba'a da bayan haka magarya yana korar aljanu ba sa son magarya, to za ki samu ganyen magaryarki ki tofa musu wasu ayoyi da suka sawwaka, kowanne irin aya kika samu na Qur'ani da ya sawwaka za ki tofa a ciki ki sha, ki shafe jikinki. Ga mai fama da ciwon kai zai samu ganyen magarya ya kirɓata da ɗanyenta ya shafa ta a kansa, maganin ciwon kai ne kasade. Sa'an nan ba'a da bayan haka magarya tana magani ta ɓangaren gani da ido, idonka magarya tana ba da ƙwarin ganin ido sosai saboda tana da sinadarai na jijiyoyin ganin ido. Sa'an nan ba'a da bayan haka magarya bata tsaya a nan ba, magarya tana magani sosai ɓangaren lafiyarmu na jiki. Za ki samu ganyen magaryar ki daka ta, ki nemi zuma kullum ki riƙa lasa, ko da safe ko da rana ko da daddare za a kwanta. Magarya za ki shata da daddare ki tashi ba kya jin komai a jikinki. In wani gajiya ne magarya nan da nan zai sauke miki gajiyar ki. Ta ɓangaren ki yi shayinta ki haɗa ta da zuma, ko kuma ki yi shayinta ita kaɗai ki sha, magarya magani ce. Saboda haka masu kallon mu ku ci gaba da amfani da iccen magarya saboda magani ne sosai wanda yake amfanarwa ɓangaren jiki, ɓangaren ciki, ɓangaren lafiyar jikinmu ga baki ɗaya. Magarya tana amfani da shi. Ba da bayan haka magarya tana ba da amfani a ɓangaren masu ciwon kansa. In kina da ciwon daji a jikinki shi ma za ki samu magarya ki yi amfani da shi. Yanda za ki yi amfani da shi kuma shi ne za ki samo saiwar magarya, saiwar ta za ki samo ta, sai ki zo ki haɗa da ganyen ki jiƙa shi, ba tafasa shi zaki ba, jiƙa shi zaki, sai ki zo ki jiƙa shi ki bashi ya huce sai ki riƙa sha. Wannan maganin kansan nan insha Allah za ki je ki riƙa fitsarar da shi kina wannan ɗinsa. Idan kuma har kansar ta riga ta fito a jikinki, to kawai nemi saiwar magaryar nan ki zo ki ƙona ta, ki haɗa ta da lalle da garin ganyen magaryar, sai ki zo ki riƙa kwaɓawa kina shafawa a wannan wurin da kansa ɗin ya dame ki, wato inda jejin nan ya fito a jikinki. Wannan garin ganyen saiwar magaryar nan da garin da lalle za su taimaka miki wajen tsotse wannan jinin nan da yake fitowa, sannan kuma da wannan raɗaɗin ciwon nan da yake miki nan da nan zai gyara miki wajen nan. Ku ci gaba da amfani da ganyen magarya, kar ku gajiya masu kallo. Magarya na da matukar amfani. Shan 'ya'yan magarya su ma yana da kyau. Kar ki yi wasa a shan 'ya'yan magarya. Idan cikinki kina fama da kitse a jikinki, ba kya son kitsen nan yana damunki ko tumbinki, sassafe nemi ganyen magaryarki ki wanke 'ya'yan magarya, ki rika tsotsar 'ya'yan magaryan nan, kina tsotsar 'ya'yan magaryan nan kullum kina amfani da shi haka, zaki ga kina yin bayan garinki a hankali, kuma ki rika kula da abun da yake cikin bayan garin nan. Datti ne zaki rika fitarwa a cikin bayan gari. Ku ci gaba da kallon tashar mu domin amfanuwa da waɗannan magunguna.